Allah ka je ka roƙar min shi ka ce ya taimaka ya bin aran kayan da yake yana. Na san waɗannan yaran. Idan aka baki yanzu masu kansa ga abin. Ni kaina ba za su gani ba. Saboda je na ga mayya Samson ta cije. Ta cije ki. Sita. Yes babe. Shi dai ƙarya dai ba abin yi bane. Ke ma kuma ki daina kwadayi ba. Sita ta kake? Muna office muna aiki. Na tsayar da komai chak nace bari mu fara kire. Ayya, muna Eco Hotels flight din zuwa Dubai sai da daddare. Rajiya ta ajja. Da wai ba ta yanke ba haka zaki tsinka ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san waɗannan yaran, wai kun tantance musu nan?